Me ke naka? Shi dai yana sa a yi masa aure. Shi wa? Shi masta ne. Da wannan kaga kuma? Da lokacin bai yi ba. Mai gida. Na aure ne. Mai gida. Ka dan saurari ni. Wallahi ji. Maganar da yaron nan ya zo da ita. To. Wato ya kamata a ce haka din da ya zo da shi an sa masa. To yi kenan. Kaga maganar auren nan? Wato ita za ta ƙara samu masa da nutsuwa. To. Haka ne? To kullum ba fatan nutsuwa sa muke yi ba. Kai ba musu ne musu ba kake masa. Ba haka bane mai gida. Ba haka bane. Ke ma. Ba haka bane maganar da abin da ya kamata kenan a yi. Kai kuma dan Allah ka dinga tausaya mahaifin nan naka. Gogo, live, Gogo. So, take note. Duk abin da ya biyo baya kar ka zargi kowa ka zargi kanka. Me yasa kai wai kake irin wannan rashin mutuncin ne yi? Me yasa baka da kan gado ne? Ni kai na. Kai hakuri.